Mai alfarma sarkin musulmi Sultan Abubakar na uku ya tabbatar da ganin watan Ramadana a yau Juma'a 28 ga watan biyu na shekara ta 2028 inda ya jawabai kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu Today, Friday, 20th day of February 2025, equivalent to 29th day of Shaban 1456 after the hijrah of our most noble leader. Brings us to the end of the month of Shaban. Reports of positive sighting of the new crescent of Ramadan were reported to us by various leaders across the country, and we have verified and authenticated such reports and duly accepted such reports. Therefore, tomorrow, 1st March 2025, makes its first Ramadan 1446 after Hijrah. All Muslims across this great country to devote the month of Ramadan in full worship of Almighty Allah and prayers for our country, for our leaders at all levels. As we call on all our brothers and sisters to commence fasting this holy month of Ramadan, we all need to always be aware of the responsibilities on your shoulders as Muslims. Always pray for our leaders, pray for our states, pray for our country. We urge you to always give out to the vulnerable amongst us so that they also enjoy the Ramadan fast. Showing the effects of such giving out to the less privileged will also add the words of Almighty Allah on you, on your fast. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our ibadat in this holy month of Ramadan and grant us Al-Jannah for those without hisab. May Almighty Allah give our leaders the strength to lead our country aright with the fear of Almighty Allah always, with the heart and mind of salvaging the problems facing our great country and pushing the hardship facing not only the Muslims but all citizens of this great country. Ramadan Mubarak to all of you. May Allah accept our ibadah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يوم جماعة مسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الجمعة 28 ga watan Fabrairu shekara 2025 miladiya ya zama 29 ga watan Sha'ban shekara 1446. A yau mun samu labari daga shugabanni da kungiyoyi daban-daban da ganin sabon watan Ramadan a garuruwa daban-daban. Mun gamsu da wannan rahoto da aka aiko mana daga wannan shugabanni, kuma muka tsaye da gobe 1 ga watan Maris ya zama 1 ga watan Ramadan insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bauta masa, ya ba mu ikon taimaka ma ƴan uwanmu marasa galihu, ba mu ikon yi ma shugabanninmu addu'o'i domin su gyara ƙasarmu
ba mu ikon taimaka ma bayan Allah marasa galiba. Muna ƙarfiya ga duk yan uwan musulmi maza da mata a duk ƙasar nan a ɗaure da mara a dage wajen bautar Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon bauta masa, ya ba mu ikon a zuciyar wannan wata mai albarka, ba mu cikakken gadar da yake ba bayan da suka yi wannan azumi da aljanna firdaus ba tare da sabi ba. Muna ƙara gaishe ku, muna muku barka da shugaban wannan wata mai albarka, Ramadan Mubarak, zuwa ga duk yan uwan musulmi ba ma kusan Najeriya ba da faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'anar wannan addu'a shine Allahu akbar, Allah mai girma ne. Allahumma ya Allah ahillahu alaina, wato ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu, wato kaman ka yi announcing din shigowar wannan wata, saboda ga ihlal yana da alaka da announcement. So an samo kalmar jinjirin wata daga announcement ne, wato fitowar jinjirin wata yana announcing din kamawan wannan wata din ne, wato kaman announcement ake na cewa watan Rajab ta kama ko Sha'ban ko Ramadan. So da haka kalmar ihlal shine kaman publicity, ba da labarin abu. So ta yaya za mu gane wata ta shigo? Shine jinjirin wata zai fito a sama. So da haka kalmar al-ihlal yana da alaka da wannan, kuma daga aka samu al-hilal. Mun ba da ayar hilal, sannan idan kwana ɗaya biyu uku hilal, idan ya kai kwana hudu to ya zama alqamar. Daga kwana na hudu sunansa alqamar ba al-hilal ba. Shi kuma alqamar Allah ya kira shi akalla a wurare guda 27 a Qur'ani. So da haka yana kai kwanansa na hudu ya zama me kenan alqamar. Don haka ya Allah ka jinjirantar da jinjirin watan alaina a kanmu, sai addu'a da ababe guda biyar wanda in kai koyi da su insha Allah ta'ala ka roki Allah waɗannan ababe guda biyar kuma Allah zai iya baka muwafaka. Na farko yace bil am, Allah ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu bil am da al'am. Al'am shine safety, wato me za a ce wa safety da Hausa? Ok, to kariya, na fi nutsuwa da kariya, saboda al'amnu shine amincin. Da haka bil'am, afwan, bil'am, ok, bil'am zai daukan amincin, bil'am da aminci, wal iman da imani, mun samu abu nawa? Biyu. Na uku wassalama da zaman lafiya. Kaga wannan ita ce muke bukata a yanzu, da zaman lafiya. Wal islam da musulunci. Na biyar wat tawfiq da dacewa. Abu biyar, ya Allah ka sa wannan jinjirin watan ya kama a kanmu. Na farko bil amni da aminci, na biyu wal imani, ya zama muna masu imani da kai Allah, kar mu barin imaninmu. Na uku wassalama, ya zama akwai kuma akwai peace, zaman lafiya. Na hudu wal islam, kuma ka tabbatar da mu addinin ka na musulunci. Na biyar wat tawfiq, ka kuma ba mu dacewa al'amuranmu, dacewa ga me lima tuhibbu, zuwa ga abin da kake so, wa tarda, kuma abin da ka yadda da shi. Rabbuna, Allah kai ne mahalicinmu, wa rabbuka Allah, kuma kai ma jinjirin wata Allah ne mahalicinka. Don haka Allah shi ya halice mu, shi ya halicci jinjirin wata. Don haka ba ma bauta wa jinjirin wata, kawai jinjirin wata aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum?